alheri ya za ka yi haka don girman Allah za ka yi haka wannan yaron ba shi mutunci an kara ne mun irin wannan abu yaron nan ba shi mutunci ba na son kai ba na son garin jami'a na kyale ka ba na son wani zai ga how za ka kai wannan sun lalace ina ga mu malam zaki wancan ba abu bane ko na ta ba ne ma mun wannan yaron wallahi zai tare tun lokaci ka ni ba na ga ma ba ni ba kai ko abba me kake yana me ya hada ka da wannan me ya hada ka da wannan dan iskan uwa ayo sai ka fara ai Messi da yazo ranar final sai da aka faiki duka balabalin da ku da ba kallon ko dai kuke ba sai dai ba ne aiki ku ya ne normal wallahi normal wallahi wanda ka zo a ci gaba da kai mutumin da kai to ba kai koya kai wai sai me ake ne wannan wannan irin abu ne da ka tuna sanda muka dau World Cup 2007 Barcelona wannan Atletico wannan wasan su yake buga musu wasa a wannan Bosho daga ina ka turo ka min da birthday Barta Sudan. waye turo ka Mr. Albaro Murata. wannan ne ba da Allah dan kara mu ina abun kula ba mala hauro ina zuwa ko in ka barawo ne ya sayar muku ko iPhone 11 ce wannan barawo ne ya sayar muku ko barawo dan uwanka ne yana wucewa shi ma na sanan din a to barawo ne sata to nawa zaka siyar mun da sata yake dan sayar ma 2000 to ba zai rage ma 500 ina da shi ma kuwa 2000 na ba zai rage ma 500 kai ne ma barawon in haka ne to ai shi wancan sata yake kawo ma inda sata ina ba sata ba malam sai ka zo ko wulakanci ka zo yi mani ya na zo yi ma to za ka siya mana ka siya to ba ni gashi ka sa 2000 sa to kawo kudi in ba kudi ba na sa kawo kudi ya ba kudi ba na sa ba no ne iyafis 500 kai malam harkar ta ku kawo wannan me ka kawo abin nan zan tsaya mana kawo ce me zan baka menene wannan caja ne caja ba irin na wayarka ya girma na wayarka ba irin na wayarka ina yin da babban nashi ba irin na wannan nashi ma ina yi lalla ba za ka mun guri ne ce ba samun wayan da Kai na bata dalle. wayan aka mun waya ne mala ai mutum mala me haka ne mala fake ne da kuke ya mu dide ba ni waya na ya an tura baro nan kai ta gaba tukunna tura ya an tura baro nan kai ta gaba wait turo wayan na malam me na karba ma waya ka ce mun zan sa ma kuntum na waya in ba ka kawo kai su in kana magana abba gida ai ba zai wannan bane to amma kan ta abba wani ai wancan lokacin abba gida ke magana fa ina magana gawuna ai ga manta da kullun da abba ga wancan lokacin wannan abu ai ba da ko sai ku ga kaga siyasa kullun siyasa to ai shi ne namiji a garin ya wannan ne kaga wallahi ita NNPP ai kwakwasa ne fito da ita kaga kwakwasa ne fito da ita to amma kun ji labarin wai dan bal din nan hele ya rasu yanzu nake gani a waya oke wancan kayan dan Niger din nan ko ba dan Niger dan Cameroon ne ana ma magana ko ba Pele ba wannan Pele Pele dan Cameroon ne ai dan Cameroon ne Pele ina da history sa Aji gato. ina da history Pele yawa ha mutumi na garin ne yawa kana ina ne wallahi ina Kano ai ina Kano wallahi amma wallahi kalau ban gano ake magana ba Alhaji Salihu ne okay Mala Salihu ne? Magana kudin nan ne kawai. Ko ka gani yanzu na zo lokon kuma nan za mu haɗu. A bana Kano bana na ce ma ina Kaduna. Ina nufin bana Kano ne. Da kace min kana Kano. Na ce ma ina Kaduna. Ina nufin bana Kano ne ina Kaduna yawwa. What? Bana Kaduna. Sai dai ko na dawo yawwa.
kai ba yanzu kake magana kuɗi za su yi kuma na ji kana cewa wai ba ka da kuɗi. Wannan wani wanda yake bi na kuɗi ne, wannan wata tsohuwar tsama ce, ana tunanin kuɗi ana dale shi da Allah. Allah ka sai ta rayuwa. Allah ka sai ta rayuwa. Bari na da Allah waske kawai. maganar da yake mu ya shigo unguwa. Da Allah waske kawai. Maganar da yake mu ya shigo unguwa. Ko mata Yanzu maganar da ake yana cikin area Yana cikin unguwa lissafin da ake ma. waske kawai in ya kama ka Allah ta shi. Dole ta canza biyo ka gane. Ayyo kanka. Ko bari na tana da fitar lungun nan. Ko kai ya kace Let's go. Eh to, ni ba abin da na ce ba. Kai. Ka ce ba ka gari yanzu